Hassan kamar ka kwarai ba mu samu ba. Ka firgita duk makiya a dole a yanzu mu sarama. Magana na gode sarki. Bugi ganguna mu gaishe da mazanjiya, masanya 'yan ta'adda su ya jijiya. Tu'aisi jarumi ne mai kyanniya, Malan Hassan mu je gaba da kyan wuya. Bangare na ayyuka ba ka gajiya, General Komanda ka zagaye duniya. Sunan ka na ji har ma a Ethiopia. Baka yi abun Allah wadai ba, baka kyale baya da kura ba, ba wanda bai yaba ma ba. Masu magana sun gaji ba su maka illa ba, masu hassada sun gaji san ba za su rinsa ba. Baka nuna tsoro, jarumta kaɗe kasa zaki bai saba tsoro ba. Ka saita a kyalewa bauna, masu magana kuna rana. General Komanda gaba dai mai fada yana cikawa, gaga gare su shegu gaba dai muje ni dan Malan Hassan tu'aisi baitin ka ba mu dainawa. Baka zama kamar ragwaye ba, baka saba gengedi san ba, baka yo abun akushe ba. Malan Hassan Allah yayi maka hikima, a fage na yaki in ka fito an gama. Jarumin maza na ce maka raba gardama, tu'aisi yanzu ka zama na korama. Ka abi ka ya zam dole bangon zuma, hikin na fasboko haram duka kun gama. Malan Hassan tu'aisi General muje ga manya, Allah ya nufa kai ne a gaba. Firgita su kawai zaki, tu'aisi Malan Hassan kamar ka kwarai ba mu samu ba. Ka firgita duk makiya a dole a yanzu mu sarama. Allah ya nufa kai ne a gaba. Bismillah sarkin nan da shige raya bawa ya Allah, me yi wa bayansa ka tsare mu shiga jimla masala. Ka haɗa mu da soyayyar annabi dagun Abdallah, annabi Muhammadu ne a cikin raina shi na kama. Likitan su kawai zaki, Allah ya nufa kai ne a gaba. Sannu tu'aisi ka zama dodon su, bauna tafi ka seta ko ba sa so tunda sun gamsu. Ba su ba kayan su, ka duba kasar tamkar ba su. Allah inda yayi ma karfin da mutum bai rusawa. Allah ya nufa kai ne a gaba. Wa za ya iya ya fito idan tu'aisi ya bullo, wa za ya iya ya fito a take a yau zan mai gwalo. Ja da kai sai dai Allah buge su kawai tamkar kwallo, ga manya kan aiki yare yare yanzu ku ja baya. Allah ya nufa kai ne a gaba. Kai ku bani kiɗa zan gaida bundi barka jagora babba, a masu halin kirki makiya ba za su iya maka ba. Kai dai Allah karke addu'a kullum ba gaba, mai gidan komanda tu'aisi bundi barka ba zan rena ba. Allah ya nufa kai ne a gaba. Gaisuwa yau zan mika abun manya-manya gun tafiya. Musa uban kungiya gaisuwar ka dole in mika ma. Baba tan artist film
masta gaisuwar ka na mika ma. Ga komanda kuma yana nan gaisuwar ka dole na mika ma. Alhaji Oga na nan sarkin gida dole na gaida ka. Malam Iliya na nan na san ka baka jin tsoro. CBK na san ka lamarin ka baka jin tsoro. Ga Muhammad Wanzam jarumi ne dole ne ni gaida ka. Adamu Kirmi na nan gaisuwa gare ka na mika ma. Alhaji Musa na nan gaisuwar ka ba zan daina ba. Ga Husaini OPP gaisuwa gare ka na mika ma. Alhaji Yanke na nan gaisuwa gare ka na mika ma. Gaisuwa gun yaran ka sunan su ba zan ware ba. Da Muhammad Hassan baba ni gaisuwar ka na mika ma. Da mai halin kirki Muhammad ba zan manta haka ba. Dr. Saleh Murtala gaisuwa gare ka na mika ma. To ina kake ne Isa Drogba na buga baitinka. Me ba da kudin jari Drogba Allah saka ma. Malan Zakariyawu gaisuwa gare ka na mika ma. To ina kake ne Ahmad gaisuwa gare ka na mika ma. To ina kake ne Baba Alhaji gaisuwar ka na mika ma. Malam Musa na nan gaisuwa gare ka na mika ma. Alkaga gaisuwa a gare ka dole na mika ma. Iliya ga gaisuwa a gare ka dole na mika ma. Matan ka suna wakan gaisuwa gare ku na mikawa. Anti Hassana na nan gaisuwa gare ki nake mama. Anti Hamsatu mama maman zai alakare ki. Anti Yaya babba gaisuwa gare ki nake anti. To ina kike ne Amira gaisuwa gare ki nake anti. Zina ga gaisuwa a gare ki dole na gaidawa. Ga yaro mai magana na bugo kida na yi wakar ku. Magana na gode sarki.